zuciya. Na zo da wani sako na zuciya ne da mai ido ba za a gan shi ba. Sakon da na riko daga gun kashe ga mai zato ba zai faɗe shi ba. Sakon da zuciya ta take shirin ta faɗi shehu ba iya ta yake ba. Mai hannu ba zai taɓa shi ba, mai kafa ba za shi gunsa ba, mai shiru ba zai tuna shi ba, mai baki ba zai faɗe shi ba. Wurin masoyi ga bakin masoyi nan da kokala ba ta gane kan shi ba. Idaniya kukanta bai saka na tsaya na sani kana san na shugaba. A kulli yau min shehu yanzu har ta kai yaban kama gausi nake yaba. Idan ka bar ni da kaina a rayuwar nan shehu ga ya ja bai ya zan yi na gaba. Wallahi Allah bara ma ina yabo, ka duba zuciyar Ahmadin yabo, ka tausayin raunin Ahmadin yabo. Sillar ka ne ba wai wani ka ba, da yunkurawa ta cikin kamalan za ta sai na cin marabo da faduwa. Idaniya ta kukanta bai saka na tsaya na sani kana sana ba za ka bar ni ba. A kulli yau min shehu yanzu ta kai yaban kama gausi nake yaba. Idan ka bar ni da kaina a rayuwar ne shehu ga ya ja bai ya zan yi ne gaba. Wallahi Allah bara ma nake yabo, ka duba zuciyar Ahmadin yabo, ka tausayin raunin Ahmadin yabo. Silar ka ne ba wai wani ka ba, da yunkurawa ta cikin kamalar za ta sai na cin marabu da faduwa. Ina faɗi aka ce na je na furta babu wanda zai hana in yi kuwa. Jasadin nan wuya yake ta shaga wasu ka gani kai masa afuwa. Gaba ɗaya na sa kyautar da shi na yi ga wanda ma a yau ya raɗi ka rayuwa. Barhama waya haka ne da damuwa na san kuna sani, kuna gani Ahmad dukanku ne. Na kyala komai shehu bayyane a yama dafar bayi gaban tunani shehu an ta jam'ul farhi wa surura. Da tabbaci na biyo ka kasani dare da zuciya ta na baka la'ura. Muradina gausal ibadiya matattara kake in ya sahibar sira. Ashe akwai radadi rayuwa cikin kama wanda zai gane gaya talgura. Kiran kashi na rika Mustafa da baka rai da jiki ka sarrafa. Uwa uba duka na baka arfa, har ma da ni barhama wasafa. Abin da rai na ke yawan faɗa min shehu kullu ne kai ban da fargaba. Ta ambace ka zahiri da ya shehu sha'ani shi ɗai na sa gaba. Barin abin da ya zama wajibi ga alam ya sani in barka ba za na yi shi ba. Da damuwa a cikin jiki da ruhi shehu tausayin ka ba za ya bar ni ba. Duk wata alfarma kana rabu, hakan ta sa ka ƙurewa mai rabu. Ka duba wannan Ahmadin yabo, ka yi sarmani wa zan yi wa yabo. Kana wahala da ni shehu gun faɗi da gani da jinka ka sani ya bayi. Ina ta neman ya zan kira ka in ji daɗi ka ce da ni kai ma je ka kai biye. Na wanke Allahn sai na sha rubutun tun da na biya bara makai tsaye. Abin da ban gane ba na cikin tsakanin bakin farin barhama sai ka faifaye. Ashe da kai kalmar ko da me ka zo, ashe da kai aje kalmar Kano izo. Barhama ne maka magiya izo, sirrin yaban ka kaban izo izo. Tsakar dare da rana da safiya wallahi ka sani komai nake ciki. Ina kadai ce kaina ina rubutu a cikin kashewa har sai na bar bakin ciki. Idan na dawo jama'a sukan zamo hijabai gare ni gausi sai dai bakin ciki. Idan dinansu ina yi maka baitukan cikin zantukansu wasu haushi na suke ciki. Basu ma gane mai muke ciki ba, akwai batu da yawa muje gaba. Da ɗai ya shehu ba za ya gane ba, a dai amma baka so a san ka ba. Wai mai yasa ban masu magana na ce da su shagalta ta kan kashe ana. Ta sa idan mun zauna wuri guda su ce mun kaza ina ji bai in yi magana.
na ce su mun afuwa shehu kasini wallahi hankali na gunka tuna rashin sukuni take sai ya zo fuska ta bata rai barhama kashina waɗansu sun san mai yake akwai ba za su damu bare su sani wai ko a kalma ba ce wace wai na lillahi shuna shigai da baibayin kai kulle rayuwa ta duka bangani na gane gausi kana sani ina da dama a wanga duniya ta abubuwa da dama na bar su dankali domin a ran da na gane kai kadai ne hakikanin muradi na bar su ne na zaɓi in rayu cikin ka in mutu bara mako da daɗi ko a kasin sani san kana wahalar da zuciyata shehu san kana wahalar da zuciyata shehu san kana wahalar da zuciyata shehu san kana wahalar da zuciyata abin tunani na gama da kowa na manta lahira balle duniya ina misalai buya da zahiri na wallahi shehu kai ne kan nasha kulliya ga masu neman basi su je ga malam ni ɗalibin ka ne wuce ba ni tambaya abinda kai ce haka zai rika na yi bawa gaban saraki mai zai yi tutiya ya ainihin zatul aliyati ya ainihin gausar wakati ya ainihin zatul aliyati ya ainihin barhama gayati ina abinci da zan faɗi ko tambaya da amsar da ta zo gare ka ne gidan da ba manya ne ake zuwa ai sallama a cewa ne ubanka ne ni ko gidanmu da mama har da baba cikin ka gausu sun ka ambace ni ne yawan tunani na kanka yawa bara maka gani mai ke damuna ne ya zan yi dan baka kula ni wa abun gana sanya ni fargaba ba abin da garin bana ka ba wallahi ka san haka shugaba kuma ta soyayyar ka ita na shake sa na ambatan ka komai ya zo mani na kan yi kuka ma duka na gani na yayin hakan ina cewa lattafa mani rasan ido gun wasu ke ganin cewa shewai ka kasa yi mani lallai jabi ma da yalinsa sai shi wallahi ya batar da mutane rashin sani na ce kana jin daɗi ina yabo na ce da ni na mutum yabo hakan ta sani nake ta yi ma yabo ka san murai rayawa amadu masartuwar lamarin ka ya zama tamkar mafi alamu da suke ta rabuwa in gan kamancan sannan na gan kamancan haka ɗin muradina sanya ni dimuwa idan da dama ai mannu wani abu ba domin rashi na damar ba na faɗa afuwa ina misalai da zama murabba'i a gaban ka baya kai ne mai da yawuwa da koke ina maka magiya na kan bu ƙauye daji na tambaya da koke ina maka magiya ina buƙatar waza in tausaya ido ashe hadari gare shi maulana ashe makawo mu zai ji tausayi ashe kwa rayuwa babu mani na ta so gaba daya shi yayi mamaye ashe abin yin da ake da yin da mai yin abin da zai yi ma kuna kana kane ashe kwa yin bara ma ya fi kai duk wata rayuwa ba kai shehu laurai ya abin so kula da ni kula ina nema agaji ya abin so kula da ni a taimaka kula da ni wallahi ne ma a cikin kabara mashi ne abin da Ahmad ya sako gaba ina nufin nema a so da shauki da yabo cikin ka gausi ba iris ku ba abin da rai na ke faɗi a kullum shehu wannan abu ne da ba za a san shi ba rashin ka kan san ka kan sanin ka akan bar ka mai rabo shi zai wuce gaba saduwa ba sabuwa bace iskuwa ba saduwa bace a daina ce kuce na ce a dai rike soyayya kurum na ce ka yarda ko me zan yi shehu inda har naka ne ba wanin ka ba ka laddafa mun kaunar ka na bugun kirji na kana gani so zai karni shugaba na manta rayuwar can baya shehu bara ma in yabe ka shine na sa gaba da ci da sha gausi ka sani sukan wala a gare ni kan lamarin ne rashin giba daɗi ya zo ya wuce birnin nan wuya ta zo ta tafi ta birnin nan
jiya dusu bar nan ina ta yin aikin gausu zamanan yasa na ce ka kula da rayuwar mu ka gyara duka matsalolin mu alhali ka sai ta zuciyoyin mu sayidi kada ka bari mu zama ribar tsoro kokali ka tabbatar min da akwai ka in gani filin kashe wa arbu ya san ka ne bali akan ka ne aka tadda wata kalma shehu na nufin ni ban da hankali na kama duban kalma ta hankali na tabbatar yes ni ban da sukali inda akan kaunar ka ce kali wallahi ko da ita ciki na cokali ina mutuncin wani zai zamo a nan duniya shehu mu da ba zama mun ka zo ta ba mu sauke wajiba a cikin kasar madambara mashi kadai ne manufar to a jaraba da inda zani da ni din ina muke in ban da yaudarar kai ba haka yake ba cika isa har martaba na duba a cikin su wanne ne ba karfe shi ba godiya ta ban tabar ni ba farin ciki ma bai guje ni ba yakini ban yaudare ni ba hankali ni ban guje shi ba inda samu yake na rashi yake inda da mai gani to ya kula ya tabbata yaban da na ke yi wa shana barhaman mallaki ɗaya babu shi kata gare ni in so ne kadai ya zama wajiba a daina yin zance na bazata abin da raina ke so alam suke so wasu so na gaskiya wasu karyar sirattaka haƙuri yau ya shigo rabo na zamo mai yaban yabo ga ahmadin yabo a gare ka sha yabo cewun ga ahmadin yabo kula da ni ahmadin yabo mai banka ne barhama ke yabo kula da ni ahmadin yabo yabonka ne barhama ke yabo kula da ni ahmadin yabo mai yabonka ne barhama ke yabo kula da ni ahmadin yabo share kukan ahmadin yabo ka share kukan ahmadin yabo ka zan magatan ahmadin yabo silar ka komai ya fito rabu hama kai ne aina ajabu ka tausaya wa ahmadin yabo ka lallafa wa ahmadin yabo ka taimaka wa ahmadin yabo ka tausaya wa ahmadin yabo ji tausayi na mai yaban yabo domin isa ta kabalin mu ba ya gausi baram ya Allah na tausaya